A rahotannin labaran da ke bayyana daga ƙasar jamhuriyar Nijar dangane da batun samar da wadataccen abinci cikin wannan damuna da ake ciki. Alhamdulillahi dai ana ganin cikin farin ciki manoma suna samun ruwa, noma zai inganta a cikin wannan shekara domin samar da abinci wadatacce ga wannan ƙasa. Wanda shine babban buri da kuma wato abin da shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani ya sa a gaba, samar da wadatacciyar cimaka ga al'umma domin ƙauracewa tsadar kayayyakin abinci, domin idan aka yi noma wadatacce to fa tabbas za a fita daga tsadar abinci zai yi sauƙi a kasuwanni. Musamman ma irin ƙoƙari da wannan gwamnati ke yi na samar da iri wanda ya kamata, wanda idan an shuka zai fito kuma amfani ya kyau, haka zalika da taki wanda yake ingantacce wanda zai sanya noma ya haɓaka. Wanda a damunar da ta gabata ma shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani da wannan hukumomi na gwamnati da ma minista mai kula da harkar noma da kiwo babu shakka sun yi matuƙar ƙoƙari domin ganin cewa an samu wadatacciyar cimaka, an yi noma wadda ta kamata. To a wannan shekara ma ana fatan wannan al'amari zai fara kuma zai ci gaba da kasancewa kamar yadda Bahaushe ya ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. To a yanzu ma a wannan shekarar noma ana sa rai za ta yi abin arziki kamar yadda waɗannan gwamnatoci na wato CNSP ke ƙoƙari domin tabbatuwar a samar da abincin yadda ya kamata. Dukkan wasu matakai da gwamnati ya kamata ta ɗauka domin samar da wadataccen abincin, gwamnatin ta Nijar na ƙoƙari tare da kuma ƙara yi wa wato manoma allurar ƙwarin gwiwa, bi ma'ana da ba su hoɓɓasa da ƙwarin gwiwar da za su yi wannan noma tare da taimaka masu da dabaru na noma da ma dukkan wani taimako da suke da bukata kama daga taki zuwa kuma iri da ya kamata. Idan ba manta ba dai tun bayan da shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani ya zama shugaban ƙasar Nijar, kamar yadda ya tsinci ƙasar a cikin wani yanayi, yana yunkurin dawo da ita ƙasa mai wadataccen numfashi na 'yanci da kuma cikakkiyar walwala ga al'umma. Shi ya sanya shugaban ƙasa ya ga cewar dole ne a saka noma a gaba, domin idan ƙasa ta fi ƙarfin abincin da za ta ci, to tabbas an kau daga dukkan wani tarnaki babba. Kuma kazalika fita waje a siyo abinci, to wannan sai dai Nijar ta fitar da abinci ta siyar ba a kawo mata ba. Kuma tun lokacin da Chani ya ɗaura wannan aniya aka fara wannan aiki, to fa tabbas an ga alfanunsa kuma an ga abin da ya yi tasiri, saboda a kasuwanni yanda kayayyaki ke araha, al'ummar ƙasa sun yi farin ciki sun yi kuma murna, musamman ma tsarin da shugaban ƙasa ya fito da shi na gwamnati ta siyi kayan abinci sannan ta fito da shi idan an shiga wahalar kayan abinci a siyarwa da mutane cikin farashi mai rahusa. Wannan ma ya kawo alfanu. To a wannan shekara dai wannan noma ita ma an fara ta, kuma sannan ruwa yana sauka yadda ya kamata, kuma sannan manoma suna ta hoɓɓasan yin wannan noma. Wannan gwamnati tana ƙara ƙaimi akan wannan noma domin samar da cimaka mai albarka mai yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan damuna ta zama mai albarka ga musulman duniya baki ɗaya, ya kuma amfanar da mu da ruwa mai daɗi, ya amfanar da mu da ruwa mai albarka wanda noma zai fito a samu cimaka mai yawa a duka ƙasashenmu na musulunci. Masu saurare, to ƙarshen rahoton kenan, me za ku ji kan wannan yunkuri da gwamnatin CNSP ke yi a kullum a koda yaushe domin haɓaka wato noma, domin samar da cimaka mai yawa mai albarka a ƙasa domin abinci ya yi sauƙi. Duka dai karkashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Chani da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan da ma dai sauran jagorori na CNSP. Wani fatan alkhairi za ku yi.